To, 'yan uwa musulmi, muna fata 'yan uwanmu a Najeriya yadda muke ji abubuwa iri-iri suna ta faruwa. Kun san dai Najeriya ƙasa ce ta musulunci. Magabatanta na ƙwarai, sashen Shehu Usmanu ne, shayin Shehu Laminu ne, duka dai limamai ne na addini yardaddu a cikin ƙasar nan da kuma waje. Kuma dukansu sun yi jihadi fi sabilillahi, sun yi wato jihadin nan ba sai lalle na takobi ba, sun yi jihadi na karantarwa da koyarwa da wa'azi da shiryar da mutane duk sun yi. To waɗanda suke riƙe da hukuncin musulunci a yanzu zuriyarsu ne, wato wannan haƙi ne Allah ya ba su, nima ce Allah ya ba su, za a gode musu akan wannan. To amma babban abin da muke so, halin da muka shiga ciki na siyasa ta caccanza wasu abubuwa. Muna fata duka musulmi, wato duk 'yan siyasa gabaki ɗinsu su san cewa mulkin nan da ka samu amana ne a hannunka. Kamar yadda ka ji daɗin shi yau, to za ka shiga wahala da shi gobe a lahira idan an zo tambaya, Allah ya tambaye ka. Saboda ka yi ƙoƙari a kyautata halin zaman jama'a, a kula da sha'aninsu na arziki, a kula da sha'aninsu na addini, a kula da kuma wasu fitinu kar su same su. Abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan na kashe-kashe da tsare-tsare da sauransu, duka an ce akwai hannun wasu mutane a ciki. To ko menene kake yi, in kai musulmi ne ka san Allah zai tambaye ka kan abin da kake yi. Saboda haka ina fata Allah ya taya ku riko, amma kuma Allah ya taimake ku akan ku kyautata rikon jama'a da biyan bukatunsu. Wannan shine babban abin da nake yin wasiya da shi, wato lalle ne in ana so a tsira, to lalle a tsirar da jama'a, a tsirar da talakawa da sauransu, duka a kula da abin da suke ci suke sha, suna zama kuma su zauna lafiya. Wato sarki shi ne ke taimako wajen zaman lafiya. Idan 'yan siyasa sun amshi abun da hannun sarakuna, to babu laifi, akwai lokacin shi ai. Abu ne Allah ne ya kaddara haka, to amma kamata kuma da sharaɗin shi. A zauna lafiya, a kula da lafiyar jama'a, a kula da arzikinsu. Yanayin mutane suna ta kuka, yanayi ya yi yawa na abun rashin yarda. To Allah da ya kiyaye, Allah ya taimaki waɗanda ya saba su hukunci ɗin, ya taimake su kyakkyawan riko a cikin ƙasa har a samu lafiya da zaman lafiya. Allah ya biya bukatunsu su ma, jama'a ma Allah ya biya bukatunsu. Su sarakuna kuma su riƙi abin da Allah ya sa hannunsu na addini ɗin nan su ƙarfafa shi. Allah ya ba su nasara. Fatiha. آمين. آمين يا رب.